Samarin arewa da kuza ne fara mu bar maye da gwamnatin kasar mu tun da jinjire har zuwa matasan mu kowa ya tashi ya nemo arzikin shi ba kuma raya sai rago kowa ya tashi arewa mu na da hanyoyi na kasuwanci noma kasuwanci kaji harkar mutunci dan mun rike hannu du sai mu yake talauci dan da gwamnatin kasar mu ba ta agazawa ba ta jawo talaka ta karama shi fawa kashe kashe yayi yawa sun kasa tsawatawa samari sun yawa a yanzu babu aiki mun yi karatun mu sai mun bacci a daki mun je ne maki sai mun biya sadaki inda an mun biya sadakin ana ba mu da mu ake campaign kuma da mu ake walatta kuman da ranan mu ta siyasa ta zo za su tuna lokacin da su jaho mu a jiki sai su ba mu ne da abu idan siyasa ta zo dire bazan yi wani zabe Nigeria kasa ta arewa ita ce jinin jikina kira ga samarin arewa kuwa yaje gudnema kasuwanci ya min dire a yanzu shi zan nema shiwa gaban nan arewa kuna ina samari sun yi wata babu aiki dan Allah ku duba muna manyan arewa ga samarin arewa babu aiki samari yan uwana mu ne sana'a ku bar maye da manyan kasar mu manyan kasar mu ya'yan su dai sun kasali ayan su na waje sun biya karatu su lokacin zabe su mai da mu bayin su in sun samu ku jira mu kuma makiyan su in bace ku ke ni dai tuni na farka takardun karatu mu na nan sai dai mu yi fita mai ina jin jiri iyaye na sani nozuri na kara primary sun kasa ne secondary na kara secondary su ka kai ne gode ana nan kwata sai na jini a jami'a ina ta kokari na samu result mai kyau dan adam a rayuwa yana da buri ba dole sai na zan tajiri ba ba dole sai na hawa babban mota ba ko kurtu ina son in zama ban samu ba mun bata lokaci mun yo karatu ya mun je ne maki ware na hankalin mu ya kasha kashi a ce ba kare ilimi yanzu ne maki sai kana da good father Nigeria wa ka sani wani stanka sai ka walajiya sai na kokarin ka Nigeria kasa ta arewa ita ce jinin jikina na kira ga samarin arewa kuwa yaje gudnema kasuwanci ya min dire a yanzu shi zan nema shiwa gaban nan arewa kuna ina samari sun yi wata babu aiki dan Allah ku duba muna manyan arewa ga samarin arewa babu aiki manyan arewa kuna ina ne cikin jahar ku ana kashe kashe ina ke kidnapping arewa ina ke gudun hijira arewa ina ke kukan yunwa arewa talauci yayi yawa arewa akwai gonaki ba su nomuwa arewa marayi sun hana noma arewa rashin hankali yayi yawa arewa akwai samari babu aiki arewa mu yi karatun mu babu aiki arewa muna da ilimin arabi boko arewa mayan arewa ku duba arewa izi dangaren mu sauna arewa yan uwa akwai sana'u kala kala wadansu na yin kafinta wadansu na harkan mesin wadansu koyan dalode wadansu na yin pos wadansu na durin baro wadansu na harka ta kiyo wadansu koyan pop wadansu na yin kasuwanci wadansu na dukin tela wadansu koyan shushana wadansu na harka okada wadansu ko na yin aski kware da sana'a koya take zaman banza ba shi da kyau Nigeria kasa ta arewa ita ce jinin jikina na kira ga samarin arewa kuwa yaje gudnema kasuwanci ya min dire a yanzu shi zan